Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanku da kasancewa da Madalla TV. Ina fata idan baka yi wani subscribing ba ko kuma baki wani subscribing ba, to ku duba ƙasan wannan bidiyo akwai alamar jan rubutu da aka rubuta subscribe, sai ku danna shi kamar haka, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Hakan shine zai baku samun sabbin bidiyoyinmu a kan lokaci a duk lokacin da muka sake su, kuma yin hakan kyauta ne. Ku biyo ni. Marhabanku. Insha Allah darasinmu na yau za mu yi bidiyon mu ne akan yadda za ku je ku samu wani sabon cryptocurrency kyauta a wata sabuwar kasuwa ta hada-hadar cryptocurrencies da suke ƙoƙarin buɗewa. Saboda haka sun soma raba cryptocurrency na wannan kasuwa nasu na ƙashin kansu kyauta ga duk wanda ya rijista. Za su ba shi ƙwaya 100. Saboda haka yanzu an ajiye link a ƙasan a description ƙasan wannan bidiyo kenan, ko kuma a comment. Saboda haka sai ku bi ta kai ku yi rijista don kuma ku samu naku wannan mileage ƙwaya 100. Ku biyo ni. Da fari ni zan je WhatsApp ɗina, sai in yi click akan wannan link ɗin. Yawwa, gashi nan zai kawo ni page da zan yi rijista. Nan za ka sa email ɗinka ne, ni already na riga na rijista shi sa za ku ga haka. Yawwa, misali sai in saka email ɗina, nan password misali ita ce password ɗita, nan ma misali in saka. Sai ka zo nan tabs nan Keymatic, nan ma privacy policy Keymatic, sai ana enable shi ma sai ka danna shi. Yana yin good, sai ka danna. Kun ga yanzu ya yi good, kawai sai ku danna wannan confirm ɗin. Kuna danna confirm zai tura muku da saƙo zuwa mai Gmail ɗinku. Ni already na riga na shi yasa ba danna wannan confirm ɗin ba. To in ya tura muku saƙo Gmail ɗinku, ga inda za ku sai ku je Gmail ɗin kamar haka. Sai ku shiga Gmail ɗin, za ku ga saƙon kamar haka. Aladdin membership authentication mail, za ku gan shi kamar haka. Sai ku shiga, na shiga sai ku danna wannan submit ɗin. Da kun danna shi to zai kai ku feji na gaba. Kun gama registration ɗinku kenan, amma yanzu za ku yi login. Za ku sa password da Gmail ɗinku domin ku shiga. Saboda haka ni yanzu bari in koma in shiga ta wannan link ɗin. Sai in koma nan in danna login. Gashi nan yana search. Yawwa, to wannan pejin zai kawo ku. Kawai sai ka saka mai email da kuma password ɗinku. Haka za ku saka. Ni already na riga na saving ɗinsu. Sai ku danna wannan I am not a robot ɗin. Okay, yana gama sai ku danna login. Okay, sai login. To yanzu gashi ya kawo mu pejin shi wannan kasuwa. Ita wannan kasuwa ta hada-hadar kuɗin yanar gizo, wata ake kira Aladdin Exchange. Gashi nan free registration. Sai ku danna wannan ɓallon ƙwaya 3. Da ka danna gashi nan zai nuna maka my dashboard. Gashi nan, gashi nan kun gani. Za ku ga my mileage. Za ku ga gashi nan ina da me, gashi nan mileage ƙwaya 100 na wani register da na yi. To
kuma duk wanda ya yi zai samu wannan ƙwaya 100 ɗin. Gashi nan na referral code ne wanda za ka iya kwafa, wani in yi rijista ta ƙarƙashinka kai ma za ka iya samun wani ɗan bonus da za su ɗan baka sakamakon rijistar da aka yi a ƙarƙashinka. Yau ina fata wannan bidiyo ya ƙayatar da ku, sannan ku sani cewa wannan sabuwar kasuwa ce, ba so mu hada-hada ba. Mai bi nan gaba sai buƙatar KYC verification domin su ƙara tabbatar da account ɗin. Ma'ana KYC verification ka ba da kamar ɗan jawabanka kamar su ID card ko kuma hoton ID card ɗin duka dai. Ina fata wannan bidiyo ya ƙayatar da ku, ma za ku yi mana like sannan ku yi mana share da 'yan uwa da abokan arziki domin su masu amfana. Wannan mile ɗin daidai yake kimanin TNC ƙwaya ɗaya, wanda kuma TNC ƙwaya ɗaya aƙalla yanzu ya haura wajen naira 10. Saboda haka ina fata ku hanzarta yi wannan rijista ɗin. Na gode.